barakatuh. Na'am, 'yan uwa waɗannan takardu da kuke gani takardu ne waɗanda ake ɗaukar gendarme insha Allah. Su ne za a ɗauka wanda ya kasance mutum daga shekara 20 zuwa shekara 35 duka za a ɗauki mutum, kuma ya kasance mutum ba a taɓa kan shi kwamseriya ba, kenan a kama shi da wani laifi aka yi shi kwamseriya, to ba a taɓa yin hakan ba. To daga cikin mutum zai ga duka abubuwan da ya kamata a yi a nan saman wannan takardar, kuma mutum ko da bai taɓa zuwa equal ba zai kawai dai mutum ya je a bashi training ya san al'amura, ai ba faransanci ne za a ci aka je kai ba. To insha Allah sai garuruwan da ake ɗauka daga cikin Niger ɗin, akwai jihohin da ma ba a ɗauka daga cikinsu. To a jihar Agadez akwai department ɗin Arlit da Eferuwan da Bilma da Ingel da Trezorin da Aberbisna. To sai region ɗin Difa, jihar Difa kenan, akwai commune ɗin Kalbewa da Tamur da Mainisirwa da Boso da Gingime da Shetimariya da Geskeru da Nigel Baili da Fulatari kenan. Sai region ɗin Doso, mu yan uwa ku yan Doso kenan, department ɗin Doso kenan, ana nufin a cikin Doson ma, sai Fare Sambera, sai Kargi Bangu kenan, Karki Bangu wanda muke cewa Karki Bangu, sai Tombo Kwairai Una, sai Falmai, sai Killadije Bumba, sai Gaya, sai Ginju kenan, Diundu sai ita ce Ginju kenan insha Allah. Karakara Zabori kenan, Karakara da Zabori, sai Duci waɗanda suke kusan Dogon Dutse, sai ɗan Katsari kenan, sai Sukukutan, sai Dogon Ƙirya, sai Keshe, sai Matankari, Bagaji ma ana ɗauka, Gesheme ma ana ɗauka, Cebiri ana ɗauka, Loga ma ana ɗauka. Nor Loga Falmai, akwai wani gari da ke can gefen Loga kenan, Falmai ake ce mishi, to can ma duka za a ɗauka. Region ɗin Maraɗi, department de Gidan Rumji za a ɗauka kenan a cikin jihar Maraɗi. Ede Madarunfa ma ana ɗauka. A Maraɗi kun ga wuri biyu ɗin nan kawai ake ɗauka. Tawa ana ɗauka department de Kwanni za a ɗauka. Commune de Bazaga Illela za a ɗauka. Illela ma za a ɗauka. Adauta za a ɗauka. Commune de Bangi za a ɗauka. Sabon gida ma za a ɗauka. Tawa commune kenan, Tawa a cikin commune ɗinta za a ɗauka ita ma. De Tebaram za a ɗauka. Da Takanamat za a ɗauka. Afalla, sai Bagaruwa, Tilliya duka za a ɗauka, gidan maza kenan. Commune de Tilliya, commune ɗin Tilliya. Tilemses, sai Tinta, commune de Tinta. Kawo, Abalak, duk waɗannan garuruwan za a ɗauka. Commune de Abalak, Tamaya, Tabalak duk za a ɗauka. Tassara, Illela ma za a ɗauka. Commune rural de Tajaye, waɗannan duka garuruwan da aka ambato insha Allah duka wanda ke kusa sai ya gangara ya hallara. Allah ya ba mai rabo sa'a, kuma Allah ya kare mu na ku mazaje. Muna gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Algeria ta ba da amsa akan matakan da ƙasashe uku na suka ɗauka a kanta, inda gabaki ɗinsu suka yi kiranye ga jakadan Algeria da ke Mali, da kuma jakadan Algeria da ke Niger, da kuma jakadan Algeria da ke Burkina Faso akan keta haddin Mali da ƙasar ta Algeria ta yi da kakkaɓo wani jirgin yaƙi mai ɗauke da makamai da kuma shaƙo bayanan sirri na Mali wanda ƙasar Algeria ta kakkaɓo. Yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Algeria ta bayyana cewa kakkaɓo jirgin da ta yi na ƙasar Mali da suka yi a sararin samaniya, matakin da ƙasashen suka ɗauka
na rashin yardarsu da kuma amincewarsu akan wannan lamari da ita ƙasar ta Algeria ta yi. To ga nan Algeria ta ba da amsa, ta ba da dalilanta kamar yadda za ku ji cikin wannan bayani. A cewar ma'aikata tsaron ƙasar ta Algeria ta fitar da sanarwa biyu bayan kiranye da kuma magantuwa da ƙasashen suka yi, wanda suka yi kiranye ga jakadun ƙasar ta Algeria da ke cikin wannan ƙasashe, inda Algeria ta ce jirgin na ƙasar na Mali wanda ke shawagi akan iyakar Algeria da ƙasar ta akan iyakan Mali da ƙasar ta Algeria, jirgin ya keto cikin sararin samaniyar Algeria, kuma Algeria ta ce jirgin na ƙasar ta Mali marasa matuƙi drone, wanda jirgin yana ɗaukar bayanan sirri sannan kuma yana da makamai tsatsage a kansa. To biyu hatsarin da ke da kwai a jirgin shi yasa ƙasar Algeria ba ta yi wata ba ta kakkaɓo jirgin saboda dalilanta na abin da ya shahi jirgin yake ɗauke da shi, yana shaƙar bayanan sirri kuma yana ɗauke da makamai a cikin jirgin. Ta harbo shi dai a yankin Tizawatan da ke kan iyakan Mali da ƙasar ta Algeria. Algeria ta ce wannan matakin yana cikin haƙƙinta na kare kanta da kuma kare ikon ƙasarta a sararin samaniya, kuma ba za ta lamunci dukkan wani abin da zai saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa ba, kuma sai dai har yanzu ba a ji wani sauti ba ko abin da ya shahi ko ba da haƙuri ko neman sassauci daga ɓangarorin Algeria ɗin ba. A cewar ƙasashen IAS, Mali, Niger, Burkina Faso sun nuna zafi rai kuma inda suka nuna ɓacin ransu, kuma lalle sun nuna ma ɗaukan matakin janye jakadan ƙasar na Algeria da ke cikin ƙasashen guda uku na IAS, ma'ana za su kori jakadan Algeria da ke Mali, su kori jakadan Algeria da ke Burkina Faso, su kori jakadan Algeria da ke Niger. Kenan wannan mataki Algeria dai bisa wannan mataki ta gani za a ɗauka, ta hito ta yi ba'asi akan dalilan da yasa ta yi wannan aika-aika, ko in ce ta yi wannan aika-aika wa ƙasar Mali akan jirginta na yaƙi wanda yake farauta 'yan ta'adda, kuma wanda yake shaƙo bayanan sirri domin kare iyakokinta, domin kare ƙasarta a cikin yankin Tizawatan da ke kan iyaka da ƙasar ta Algeria da Mali. Zan ƙara zuwa da bayani. Salamu alaikum.